kowa ga tanan tsakanin Aibo Hassan da shi da Aminu Ibrahim ga tanan da Abusha wallahi ga tanan tsakanin Aminu gaskiya kan wallahi cinta Aminu Ibrahim kari Aibo kari lalle Aibo yaro mai zamani ana hudu na wannan ko Aibo mai kaye buri haka na hudu na hankali dogo hankali Aminu da kaman cewa Aminu Ibrahim Aibo tau Aibo tashi hankali na Aibo wallahi sai dai rashin rabo amma Aibo tau hankali subhanallah aiki da halalata subhanallah la ilaha illallah wallahi Aminu ya kashe Aminu ya fadi gaban dogo subhanallah kai Habibu na nace da Allah subhanallah kai aiki ya lalace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un subhanallah Musa Wai ko nan ku saka mutu guda kuwa? ina Karanci